Amin suma amin suke cewa lokacin da suka yi addu'a. Ranar wata talata da aka shirya da shi a gidan rediyon matasa a yau, kira ma yake mutane ba su da haƙuri, da za su yi haƙuri da sun ci moriyar shi. Haka kuma ya ce ike cewa ba za a taɓa samu kamarsa ba. Haka rayuwa ta tafiya lamarin babu daɗi a ƙarshe ma ya ce da makarantun gwamnati su ringa karɓar kuɗi a gun yara suna gyara makaranta da kansu. Sannan kuma ta dukkan masu sana'o'in kan titi za su fara biyan haraji kai. Idan ma kana da kiwo shi ma wannan za ka dinga biya masa wani haraji na musamman. Idan har ba za ka iya ba to ka ba da kiwon ga gwamnati ko kuma ka sai da shi. Rayuwa ta tsada haka ake ta fama wannan ba daɗi. Me yasa yara suka fara barin makaranta ba tare da dawowa ba, suka koma zama kuma cikin unguwa? Gashi ba taso ana yin sana'a ba, balle a ringa yi da daɗi ko kuma ba daɗi. Cikin rabin shekara kaso 70 ne da ke zuwa makaranta suka daina zuwa, suka koma zama a cikin unguwa da kan titi da kuma tunanin ta yaya za su rayu ko kuma ta yaya za su yi kuɗi ta kowane hali. Wasu daga cikinsu kuwa suka fara barin gari suna tafiya kamar zuwa Lagos, Ghana da dai sauransu. Hakan wasu daga cikinsu ta yi musu kyau don kuwa daga can wasu sun yi kuɗi sun samu abin duniya, wasu kuma an yi bata kankan ba a yi kuɗin ba kuma an lalace, wasu kuma sun koma shaye-shaye, wasu har da sace-sace, wasu kuma an ma aiko da ce musu cewa an yanke musu hukuncin kisa a can. Wasu daga cikinsu da suka fara dawowa sai suka fara canja wa matasan da ke garin zaune tunani, saboda sun zo da kuɗi suka nuna musu cewa ga inda za su je samu kuɗi, ga abin da za su yi su samu kuɗi. Wasu kuma suka fara shigo da shaye-shaye. Wannan shigo da wannan kayan shaye-shaye ya yi tasiri sosai don mutane da yawa ko mace matasa da yawa sun karɓe shi. Kafin ka ce kobo yara fa aka koma sace-sace. Ga yawan shaye-shaye, to ɗan kana so kai shaye-shaye baka da kuɗi, haka yasa suka koma shaye-shaye, hankali fara fita daga jikinsu. Sannan wata masifa kuma ta bullo, suka dinga yin amfani wannan da shaye-shayen da suka dinga yi wa mata faɗe. Kai, labarin yi wa mata faɗe sai kasance labari ne wanda kullum ma sai an samu, kuma kullum sai ya faru. Haka zalika ma yi sa 'yan mata aka dinga kulle su a gida, kai ka ce wasu garken dabbobi ne. Ba sa fita sai da wani namiji babba sannan za su fita, idan ma fita kenan ta zama dole, idan ba ta zama dole ba ka za su zauna a cikin gida har tsawon wani lokaci. Kamar wasa kaɗan suka fara canjawa. Cikin 'yan shekara kaɗan garin mai kuka sai ya zama shi ne na ɗaya wajen matasa da suka fi shaye-shaye da kuma sace-sace da kuma faɗe. Abin kullum yawo yake. Ƙaramin yaro za ka gani yana shaye-shaye, abin takaici ma har wasu 'yan matan ma su kansu shaye-shayen suke. A cikin shekara 3 kacal fa aka fara samun mahaukata na sanadiyar shaye-shaye, aƙalla ba akasara ba an samu sun fi guda 100. Yawan faɗe wanda ya zama kamar sabon labarin wanda kullum sai an samu ko sai an faɗa cewa an yi wa wata faɗe. Babu dama ka aje abu a kofar gida ka shiga gida, kafin ka fito ka zo